أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. bayan haka ƴan uwa al'umman musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni Ibrahim Shu'aibu Satatima, dangane da abubuwan da suka faru a baya tsakanin malaman Kano da malam Abdul-Jabbari, da maganganun da ne a baya a kansa dangane da fahimta ta, to shine yanzu nake son in sanar da malaman Kano da al'ummar Kano cewa nayi waɗannan maganganu ba tare da na saurari ɓangarorin shi malamin ba, da kuma abubuwan da ake ciki akan cece kucin waɗannan maganganu ba. Amma daga baya na saurari maganganun malamin, musamman maganganunsa akan ahlus sunna wal jama'a, da cewa shi baya tare da wannan tafiya ta ahlus sunna wal jama'a, kuma ni wannan tafiya ta ahlus sunna wal jama'a akan ta nake, ita na rayu akan ta, ita nake kai, ita nake kira akan ta, kuma ita nake son mutu a cikin ta in Allah ya so ya yarda. Sannan naji jawabansa, na fahimta ta sa akan ainihin wato aqidar Shi'a, cewar kaso 75 cikin 100 na maganganun Shi'a su ne gaskiya, aqidojinsu su ne gaskiya. Da wannan ya yarda da shi ya yi imani, ni kuma ban yarda da aqidar Shi'a ba, ko da kwaya ɗaya ballantana ma kaso 75 cikin 100. Da haka na janye duk waɗancan maganganu da na yi a baya, da kiransa mujahidi da sauransu, na janye ba na tare da waɗannan maganganu. Kuma ina kira ga al'umma da a zauna lafiya, kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu zaman lafiya, ya taimaka mana, ya kula da rayuwarmu baki ɗaya. Abubuwan da muke ciki na tattalin arziki a wannan ƙasa tamu, Allah ya dawo mana da shi. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya haɗa kawunan musulmi. Allah tabaraka wa ta'ala ya yi mana jagora. Allah ya shiryar da mu akan dukkanin tafarki wanda yake ainihin madaidaici na gaskiya na aqidar ahlus sunna wal jama'a, dan albarkacin annabi alaihi salatu wassalam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.